Assalamu alaikum warahmatullah. To ta rikice yakin Iran da ƙasa masu kiran kansu Yahudawa nan ta rikice. Bayan da ƙasar Amurka ta bugi Iran ta ce da man zata rama zata maida. Mun gani kuma tun da suka harbe su nan cikin daren Asabar zuwa Ladi har zuwa yau sun aika bama-bamai a ƙasar masu kira kansu da Yahudawa nan. Ba nan ta tsaya ba. Yanzu yau cikin daren nan Iran ta aika bama-bamai a Qatar da Iraq. Me yasa Iran za ta aika ma bama-bamai a ƙasa makwabtanta kuma ma ƙasa musulmi ne da ake magana? To don mu gane tafiyan nan, ƙasar Amurka tana da filayen sojawa na yaƙi a cikin duka wayannan ƙasashen Larabawa: Qatar, Iraq, Saudi Arabia, Bahrain, Emirates, su Egypt, duka ƙasar Amurka tana da sojawa a wurin. Iran wayannan sojawan su ne ta kai ma hari. Har cikin bayanin Iran da ya hito suka ce su busu kai ma Qatar ko Iraq hari ba, sun kai ma baz militaire na ƙasar Amurka hari. Abu ne sai dai Allah kiyaye. Yanzu Qatar ga sunan sun ce ma karatu ma sun daga shi kwana ɗaya. Sannan kuma Iraq da ita Qatar kin da Bahrain da Kuwait sun rihe sirrin samaniyan su, babu jirage da suke shiga da ita. Abu ne wanda babu mai fatan shi. Shirman Trump kinnan da shirman Netanyahu wannan suna so su sa dukkan Middle East cikin tashin hankali. Sai mu ce Allah ya ba wannan Iran kin sa'a, inda yakin ne sai an yi. Allah ya ba Iran sa'a tunda ita ce kawai wadda za ta kare zaman lafiya, ba kamar da suke cewa boye ita ce hadari ga kasashe. Allah ya kama mana, Allah ya kawo zaman lafiya, Allah ya samu dace. Daga na kuri dan gugurmaya alin cani wanda ya bada rayuwa ta da dukiya kai kan cani musamman kan kasa ta. A yau kuna gani yan uwa ga mu nan mun da shi ba ke aiki, kuna gani jirage ga su, kuna gani yadda aka rabu da shi dan mutane makiya su gani makiya waɗanda ke biye da kasa da bakin duniya. Wallahi sai kun shi kuna gani aiki da shi ba kai gashi nan ana yi. Kuma ku diba cikin aikin da muke deja muna cikin digital bernada amma aiki kun ga wancan deviation ce aka yi wadda ko sansan kanta a darkar ta gudu shi bayan wancan deviation ta turce ta alega ta kasashen ta wuka kenan da haka wannan aiki da mutane ke shi na abalakta mai gashi na ana yi. A yau mun zo in sa idanuna in gani mutane da ka cewa ba aiki gashi na ana yi a ƙasa. Da haka Allah ya tsare mana shugabannin musamman shugaban ƙasan talaka General Darme, President de la Republique Abdurrahman Chani, Allah ya kare mana shi, Allah ya tsare mana shi, Allah ya kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya cikin ƙasar. Wanga abu shine aka ce ma refundation shine ƙasar. Ga ta ana yi gashi dai aiki, amma makiya sai suka ce ba aiki to aiki gashi nan dai Hausa sun kace gani ya kore shi ka da shi ga mana tare da manyan ma'aikata kan kuna gani ga su can jirage, kuna gani ga can suna aiki masu rambulan da jirgi mai tada kasa mai kace wanda ake cewa jirgi mai kace, kuna gani tabarkalla hayya da an tafi sai ku ce tuteren ce ma za a yi. Kuna gani yadda an kafu da hanya ce ta abalkata mai gatan ana yi. Da haka Hausawa sun kace ramin ƙarya da jini ita gaskiya ce. Gashi nan dai kuna gani yawa. Assalamu alaikum warahmatullahi.